To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na ku Sharif Umar Mahdi da fatan muna lafiya. Ka ce ba aikin tasirifi. Karanta wannan sitikar ka gani mutane masu yi mana comment da fatan alkhairi za ka duba da izinin Allah. Mutane da suke mana fatan alkhairi ka duba da kyau kuma ka karanta. Sannan mu je manhajar mu ta Facebook kai tsaye wajen bayanai ka duba ka ga yadda mutane suke mana maganganu masu daɗi insha Allah. Malam naga kaza, Allah sarki malam muna godiya malam kaza ga yanan dai maganganu na mutane da yawa da izinin Allah. To wannan shine shaidar mu kuma shine muke tabbatarwa da mutane mu aikin mu yankan wuƙa ne. Ana yi an gama da izinin Allah cikin minti 5 minti 10 minti 15 aikin ka ya kammala. Ina mutanen Algeria, Mali, South Africa, Abu Dhabi, kwatana jihohin da suke cikin Najeriya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso. Insha Allahu kamar yadda muke ci gaba da muku bayanai akan ayyukan mu, insha Allahu sai ma kai a tare da mu zaka tabbatar. Sai kai a tare da mu zaka tabbatar da ingancin aikin mu. Namu ba irin nasu bane. Amma domin kada in ci gaba da muku bayanai ku ɗauka cewa kawai faɗa ake a baki, mutum ya garzaya ya zuwa manhajar WhatsApp ya mana magana. Abubuwan da kake gani a tare da wasu suna yi kake tunanin cewa duka ai haka ne to insha Allah za mu baka tabbaci akan kuma za mu warware maka bambancin mu da su da izinin Allah. Za mu nuna maka abubuwan da sai ka tabbata kuma sannan za mu kira ka ta bidiyo call insha Allah mu yi magana da kai tsaye wanda duk wanda ka ba irin wannan aiki na tasrifi ba sa yarda su kira mutum a bidiyo call. To wannan ma tabbaci ne. Ka yi tunani in dai har an taɓa maka aikin nan shin ka taɓa yi ma mutum bidiyo call ya ɗaga ya nuna maka inda yake aiki ko fuskarsa? A'a ko? To da izinin Allah duk wanda zaka kira a bidiyo call ya ƙi ɗagawa ko kuma ya ɗaga ya ce maka yana aiki ko kuma ya ƙi nuna maka fuskarsa to kar ka yarda da shi ko gina masa. Ina muku fata alkhairi da fatan muna lafiya. Kada a manta da subscribing, sharing, liking da kuma sharing domin yan uwa musulmi su amfana. Gashi in ƙara nuna muku ku gani da izinin Allah. Wannan duka fatan alkhairi ne na masoya Sharif Umar Mahdi insha Allah. Kan yadda muke taimakawa mutane muke alfahari da mutanen mu kuma suke alfahari da ayyukan mu insha Allah ta'ala. Sannan kada ka biyo ni ka ce wai za mu yi maka aiki kyauta ne ko baka da kuɗi ko wane ne. Mu ko baka da kuɗi ba sai ka gaya mana baka da kuɗi ba. Idan kana da shi ba sai ka gaya mana kana da kuɗi ba. Abu ne wanda za ka iya yi, za ka iya rancen kuɗi ko kuma kana da shi ka ɓoye ka ce baka da shi wannan matsalar ka ce damuwar ka ce. In dai ka yarda da aikin mu ka biyo mu yi magana ko ka sai turare da kanka ko ka aiko a siya ko ka zo da kanka duka ɗaya ne insha Allah. Ina muku fata alkhairi da fatan muna lafiya. Amma batun ka zo ka ce in maka aiki kyauta kenan ni zan cire kuɗi a aljihuna in siya maka turare in maka aiki saboda na fi ka san buƙatar ka. To kun ga hakan ba daidai bane. Da yawa muna samun irin wannan maganganun na shirme. Duk wanda ya biyo ni a WhatsApp ya min magana cewa ya aiki menene daga baya kaza to ya rena min hankali kenan. Kuma sannan zan ƙi sauraron sa. Kan mutum ya ga